فتيات الله مولاتي لبيك يا فتيات الله ياسين يا فتيات الله مولاتي لبيك يا فتيات الله ياسين يا wanda ya wadatar da kansa ba rudani sarkin da ke kwantar da wani ya tayar da wani ka sani Allah zuciyata akwai rauni rabu ka fida ni a sharrikan zamani dan saida يا فتيات الله مولاتي لبيك يا فتيات الله ياسين damar ka kara rayin dama ni ma a cikin yaban sashi wali mafi girma wanda su ne yau kauni yardar suke nema a cikin dukkan lamari ni ma in yi dima wa saida Allah salatul fati ya wannan fashi na littun farko da ƙarshe kanin kashi gwargwadon ƙadarin mai gida da migidari shi Ali da sabon sama su bin turbar shi ka jaddada يا فتيات الله مولاتي لبيك يا فتيات الله ياسين ruyi a ruyin mai gida mabarka dai a bar nufin kuma muke ce muradin dai sufar da yau maka ga kira na tai mana daidai a yadda ruyin mai ciki cikin ma zai haka ne saida gari da amajiya sama farin lamuna shawuci jani da ke nufi cikin zance na wanda cikin sanafin ci siri kakan kaina yau ga shi na ke kira kan harshe rana babbar magana na kan harshe mai girma ramazanci kan ciki na su ke karma shehu yau aikin da ya shiga gidan mamma saida iya rayuwa da haskaka da wani irin haske wacce daga kai zuwa gare ni ba da na yake ba a cikin halarari talika da take shehu ba mai ciwo nauyin maka da wuke bi shaida assalamu alaikiya ta gasken gaske saida na yi miki sallama zuwa ke daga ke yadda kuka ce ka zaɓa yin so min take kuma gode da irin abin da ya fito daga ke saida sirrin ciki da wajen gidan da ba shi da na biyu ga kya kaula kuma ga ki cuta ma ki rayu girman ki ne ya mai taraki ga tafiyayyu biyu a ɗaya shirin ki daban da nasu ya gausiya saida فتيات الله مولاتي لبيك يا فتيات الله ياسين a bar bishara ga mahaifiyar ki mai tsarki dukkan asamar da kyaka baki masauki kyautar da shehu da kansa yayi wa mahaifinki shine abin da ya tabbatar da tasirinki saida يا فتيات الله مولاتي لبيك يا فتيات الله ياسين sharifiya ya yar shawa abubakar cota jika ga shawara masan fushi ne mafita ta hukun bakwai a cikin yaya daga ummanta sai da ummul kairin ya su maulati sai da يا فتيات الله
ba musu dai sarku fatiha mafatuwa da sadaki dole durkusa gaban ku fasiya ki yadda kika soya mai malamai mai gayu sai da mai hali da nagartar da ta kai ayabawa ba ta kore duk wanda a gabanta ya yi tsayuwa ba ta fushi balle a ce ta yi wa wani tsawa abuwar ta gama kusantanta ke zantarwa sai da mamakin yin marki da ɗaukar aikinki shi ya sanya ritali ke zuwa gaidaki sai da ke bara mace kawai azubinki babu kokwanto a irin yadda ya nuna ki sai da Batiyatila aka bar sanin ki ba da yi ba yadda aka ji kyar gobatin ba zai canza ba na faɗa ke ce ke kuma ke ba ke ce ba duniya sai hakuri akan ku ahalin baba sai da Batiyatila yi mawulati lambaiki ya Batiyatila yasi kun girma harshe ya faɗe ku kuma a gane ku ba a riskar sawu ku balle a tadda ku yadda rai tara ya kun wuce ga abuwayar ku inda Allah ya bi nan ake jin alamar ku sai da jiya da ku aka tabbata yau kuke alfarma bakin da ya yi furci a kanku baya fama duk abin da ya tabbata aiko yana da makoma da ku rayuwa ke kyautata zuwa ga makoma sai da Batiyatillahi mawulati lambaiki ya Batiyatillahi yasi mai hadimai daban-daban ya banki da daɗi mai sayyadi sisa kanki nake daɗa kaudi mai sayyadi shukura na kadari mai faɗi mai fatu yari mangaro baki da maɗi sai da gata ka lafiya kita ka ɗaiɗai amanar sirrin fatai gaba dai zuciyar zainaba an bato zauna daidai mai sayyadi umar kullum kece sai da Batiyatillahi mawulati lambaiki ya Batiyatillahi yasi wanzuwar ma a cikin ku sai da wani abu ne baituka na a gare ki sai da sirri ne aka na tuna rubuta na rera abin haka ne lallai kwarai na yadda ikon ki ko ne sai da sirrin fata yake miki baitoci a cikin yaren Hausa da harshen Hausanci ruhin muna kaunar ku so mafi inganci a cikin dukkan yanayi farke ko barci